إلى يوم البعث والنشور وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dukkanin yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ba mu ikon halarta a wannan masallacin mai albarka, masallacin da aka fi sani da masallacin juma'a na Dr. Bello Haliru, wanda yake cikin wannan babban birnin jiha ta mu ta Kebbi, a garin birnin Kebbi, domin gabatar da wata muhabara ko wani tsokaci akan wani topic wanda aka bamu. Yau muna daren da yake bi mai yini na Lahadi 15 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1442, wanda ya dace da 25 ga watan 7 watan Julai miladiya 2021. Allah ya haɗa mu ne a wannan bagire, kuma gashi mun fara karatu, kuma Allah ya saukan mana da wata albarka ta ruwan sama. Muna roƙon Allah ya sanya waɗannan ruwan su zamo albarka da alkhairi gare mu. Bayan wannan, kamar da yadda kuka ji bayanai suka gabata daga manyan malumanmu, cewa wannan wani ɗan tsokaci ne za a yi akan wannan darasin da aka bayar na alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam da darajojinsa da kuma hukunci na mai aibantawa da kuma zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya mana muwafaƙa cikin abin da za mu faɗa. Abu na farko, wajibi ne mu san irin darajar da take ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mu san waye shi, kuma waɗanne irin alfarmomi Ubangiji ta'ala yi masa. Shi yasa na kasa wannan darasin zuwa kashi 5 ko 6. Na farko dai mu san waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, mu san darajojinsa da kuma abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake banta da su. Na uku, mu san haƙoƙin da yake da shi akan al'ummarsa. Na hudu, mu san sunnar Allah, wata al'adar Allah ga waɗanda suke aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke zaginsa, suke ci masa mutunci tun a nan duniya kamin a je ranar tashi alƙiyama. Sannan na biyar kuma, mu yi magana kan hukuncin masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamin wannan akwai wata ƙaramar gaba wadda za mu ambaci shin wai mi yassa ake samun masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mi ya ci musu, mi ya yi musu, tsakaninsa da su akwai shekara fiye da 1000, mina na yi musu da suke cin zarafinsa, suke cin mutuncinsa. Allah ya samu dace. Saninmu ne a duk cikin abubuwan da Ubangiji ta'ala ya halitta, to sai ka ga a wannan jinsi Allah ta'ala ya fifita wani abu daga cikinsa, ko da abubuwan da ba su da rai. Misali, ka ɗauko hatta itace, jinsi na itace, akwai wasu itace daga cikinsu waɗanda Allah ya fifita ya darajanta. Shi yasa alƙur'ani za ka ji Allah ya yawaita ambatan dabino, inabi da sauransu. Alama ne na cewa Allah ya darajanta su bisa ga sauran itace. Shi yasa ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai ambaci dabino sai ya kamanta shi da mumini, watan ya kamanta mumini da icce na dabino. To haka in ka koma a cikin mala'iku ma akwai waɗanda suke mafifita daga cikinsu. Ai Allah ya ba mu labari akan mala'ika Jibril alaihi salam da cewa shine mafifici, shine muta'in thumma amin, wanda ake yi wa biyayya a can, sannan kuma amintacce. To haka a cikin mutane na farko da na ƙarshe, Allah ta'ala ya fifita annabawan Allah akan kowa, akan kowane bil adama.
shi yasa ubangiji ta'ala yake faɗa alqur'ani wa laqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd wa ataina dawuda zabura. Allah yace haƙiƙa mun fifita sashen annabawa akan sashi, sannan a cikin annabawan ma sai Allah ya fifita waɗanda ake kira al-mursalin, waɗanda suke manzanni. A cikin manzannin ma sai Allah ya fifita waɗanda ake kira ulul azam, su 5 ne, yadda Allah ya kama sunayensu a ayoyi 2 a suratul ahzab da annabawa guda 5 waɗanda su ne ake kira ulul. Kamin su a alqur'ani sai da Allah ya ambaci sunayen manzanni guda 18 waɗanda Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zamo su ne mafiya daraja da fifiko a cikinsu. A cikin 2 ɗin ma sai Allah bisa ga kowaɗanne talikai Allah ya darajanta annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu. Waye wannan ne shugaban na farko da na ƙarshe? Wannan manzon sunnatuhu ar-rushd, sunnarsa ita ce shari'a, wa kalamuhu al-fasal, zancensa rarrabe yake, sannan kuma wa hukmuhu al-adal, hukuncinsa shine hukunci na adalci. Arsalahu rabbuhu ala fatratin min ar-rusul, Allah ya aiko shi lokacin da aka samu fatara ta manzanni, aka samu kusan shekara 500 babu manzo bayan wucewar annabi Isa alaihi salam. Shi yasa Allah yake cewa ya ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum qad ja'akum rasuluna ala fatratin min ar-rusul. Ubangiji ta'ala yace ya ku ahlul kitab, haƙiƙa manzon mu ya zo muku lokacin da aka samu wani zango mai tsawo wanda yake babu wani annabi wanda aka aiko a lokacin, wanda yake manzonsa ya zamo ya fi kowa adalci a duniya, ya fi kowa gaskiyar zance. Shi yasa wata rana an samu wanda daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam yakan rubuta maganganun da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, sai manzo Allah ya ga an yi kwana 2 in ya zo majalisi ko yana magana wannan sahabin baya rubutawa. Sai manzo Allah ya tambaye shi, yace lafiya ka bar rubutu? Yace wasu ne suka bashi shawara cewa ya daina rubutun duk abin da ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda wani lokaci manzo Allah yakan faɗi wata magana cikin fushi, wani lokaci yakan faɗi wata magana cikin raha, wani lokaci yakan faɗi wata magana kila ba ita yi nufin faɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci, yace ka je ka ɗauko abun rubutunka, wannan harshen da kake gani ko cikin fushi ko cikin yarda ko cikin raha wallahi bai faɗar komai face gaskiya. Don haka duk abin da ka ji na faɗi kawai ka rubuta. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine asdaqun nas, ya fi kowa gaskiya cikin mutane, kuma wa azamuhum amana, ya fi kowa girman amana, kuma wa ashja'un nas, manzo Allah ya fi kowa jarantaka cikin mutane. Cikin sifofinsa za mu kawo, kuma za mu kawo dalilan da suka tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa jaranta cikin mutane. Yadda wani sahabi yake ba da labari in yaƙi yayi zafi, to a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam suke laɓewa, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai juyawa kuma bai bada baya. Inda ya nufa, in mutum nawa arna nawa annan, annabi sallallahu alaihi wasallam bai juya baya. Don haka jarumai sai sun koma sun laɓe bayan annabi sallallahu alaihi wasallam in wuta ta kai wuta. Sannan kuma wa akramuhum, annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa daraja cikin mutane, kuma wa kana ashaddu nasi tawadu'a, yafi kowa tsananin kankan da kai a cikin mutane, kuma wa ab'aduhum anil kibar, yafi kowa nisanta girman kai. Sannan kuma kana aufan nasi bil uhud, yafi kowa cikin mutane cika alƙawari. Wa awsaluhum bir rahim, ya fi kowa sada zumunta. Wa azamuhum shafaqa wa ra'fa, ya fi kowa jinƙayi da tausayi a cikin mutane. Kuma wa ahsanuhum ishra, ya fi kowa kyawun zamantakewa. Kana yuhibbul masakin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son talakawa. Wa yujalisuhum, yana zama da su. Kuma wa yashhadu janaizahum, yana halartar sallar jana'izarsu. Kuma kana la yahqiru haqiran li faqri, manzo Allah bai walakanta talaka saboda talaucinsa.
wala yahsudu ghaniyan ligina kuma bai hasadan mawadaci saboda wadatarsa. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafifici a cikin mutane, mafificin su a gurin daraja. Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi daga mafi darajar dangantaka kuma mafi ɗaukakarta, kamar yadda ya faɗa a hadithin da ya tabbata a cikin sahihu sunan tirmizi hadithi na 3665, hadithin sahabi Wathilatu bin al-Asqa Abu Fasila yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah astafa Ibrahim wastafa min waladi Ibrahim Isma'il واصطفى من ولد إسماعيل كنانة واصطفى من بني كنانة قريشا واصطفى من قريش بني هاشم واصطفاني من بني هاشم. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يتي الله يا زادي النبي إبراهيم عليه السلام. أي آيوينا نند يوا ودن سكتبتد الله يا زادي النبي إبراهيم عليه السلام. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه سي الله يتني اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. الله يتي ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه سيتي ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ده هكا الله يزادي النبي إبراهيم أتكن ديان النبي إبراهيم سي الله يزادي النبي إسماعيل عليه السلام. A cikin ‘ya'yan annabi Ismail alaihissalam sai Allah ya zaɓi Kinana, a cikin banu Kinana sai Allah ya zaɓi Quraish, a cikin Quraishawa sai Allah ya zaɓi banu Hashim. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓe shi ya fifita shi a cikin banu Hashim. Don haka shi zaɓaɓɓe ne, ɗan zaɓaɓɓu sai an tattara an tace har zuwa ga annabi Ibrahim alaihissalam. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine fiyayye a cikin talikai. Me ake nufi da talikan? Ana nufin al'alami. Ai fir'auna ya tambayi annabi Musa, wa ma rabbul alami? Mi an ubangijin talikai? Sai ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Kenan wannan ya nuna mana al'alami duk abin da yake sama da ƙasa da abin da yake tsakanin su. To annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake mafifici. Don haka yin an ce al'alam shine kullu ma siwa Allah, duk abinda wanda ba Allah ba to yana cikin al'alami. To annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda Allah ya halitta a sama yake ko a ƙasa ko tudu ko a ruwa ko a sarari ko a ɓoye, mutum ne ko aljani ko mala'ika ko dabba ne ko ƙwaro ne, to annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafificinsa. Annabin Allah wanda yake mafi daraja, Allah ya zaɓa masa littafi mafi daraja da albarka. Sunan Allah ya haɗu da sunan annabi sallallahu alaihi wasallam a ko'ina. A duk lokacin da Allah ya faɗi sunansa saboda darajarsa sai kaga ya kawo sunan manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce Allah ya ce manzan shine fitila da aka aiko domin ta haskaka duniya baki ɗaya. Allah ya ambaci fitillu biyu. Akwai sirajan wahaja, ita ce rana, sannan akwai kuma sirajan munira shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Allah ya ce ya kai wannan annabi, lallai mun aiko ka shahidan kana mai shaida, wa mubashiran kana mai bushara, wa nadhiran kana mai gargadi, wa da'iyan ila Allah kana mai kira zuwa ga Allah bi iznihi da izinin Allah, wa sirajan munira kuma ka zamo fitila mai haskakawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine rahama ga dukkanin talikai. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka ba face domin ka zamo tausayi da jinƙayi ga talikan duniya baki ɗaya. Kamar yadda muka ambata, Allah ya haɗa sunansa da sunan annabinsa a ko'ina ya ambata a Alƙur'ani. In Allah yana maganar imani da shi, to sai ya haɗa da imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, sai ya ce ni litu'minu billahi wa rasulihi,
domin ku yi imani da Allah wa rasulihi da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah ya magana masu cutar da manzansa, masu cutar da shi, sai da ya hada da manzansa, sai ce innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Waɗanda suke cutar da Allah, sai ce da manzansa, Allah ya ce Allah ya tsine musu duniya da lahira, kuma ya musu tanadin azaba wadda take ta muhina mai walakantarwa. Lokacin da Allah ya faɗa game da masu yi masa izgili, sai da ya haɗa ya ce da manzansa, ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Lokacin da Allah ya ambaci waɗanda suke jibintarsa, sai da ya haɗa ya ce da manzansa, Allah ya ce inna ma waliyukumullahu, sai ce wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Sai ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Lokacin da Allah ya ambaci wanda ake yace fitancanta a yardar da shi, sai da ya hada da manzansa, yace wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa su ne suka fi cancanta a yardar da su in dai sun kasance mumunai. Don haka shi ne kaɗai a cikin halittun Allah wanda Allah ya yawaita rantsuwa a kansa, annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani ba annabi da Allah ya yawaita rantsuwa a kansa irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali yace yasin, yace wal qur'anil hakim, Allah ya ce innaka laminal mursali. Allah ya ce na rantse da wannan alqur'anin mai hikima. Allah ya ce lallai kai kana cikin manzanni. Lokacin da Allah ya so yake son ya kore wani zargi da su wannan mushrikai suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ubangijinsa ya fita batunsa, nan ma sai da Allah ya rantsuwa, yace wadduha wal layli idha saja, sai yace ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Don haka duk lokacin da Allah zai ambaci annabinsa, sai ya rantse, sannan ya kawo wata daraja tashi, ko kuma in yana son ya kore wani abu da mushrikai suka jingina ga annabi sallallahu alaihi wasallam. A duk cikin halittun Allah babu wanda Allah ya rantsuwa da rayuwarsa sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah ya ce na rantse da rayuwarka, innahum lallai su lafi sakratihim suna cikin magagensu ya'mahuna, suna ta ɗemuwa a cikin wannan magagin nasu. Wannan annabin mu sallallahu alaihi wasallam, ubangijin shi ya tsarkake shi a cikin komai. Zakkahu fi aqalihi, Allah ya tsarkake shi a hankalinsa. Shi yasa yace ma dalla sahibukum wa ma gawa. Zakkahu fi basari, Allah ya tsarkake shi a ganinsa, sai yace ma zagal basar wa ma tagha. Ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karkace ba, bai tsallake iyaka ba. Allah ya tsarkake manzon Allah a zuciyarsa, sai yace alam nashrah laka sadrak, shin bamu yalwata ma, bamu faɗaɗa ma, bamu buɗa ma kirjinka ba. Allah ya tsarkake shi a ambatansa, sai yace wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaukaka ma ambatanka. Allah ya tsarkake shi a iliminsa, sai yace allamahu shadidul quwa. Allah wannan mai tsananin ƙarfi mala'ika Jibril shine ya sanar da shi alqur'ani. Allah ya tsarkake manzon Allah gaba ɗayan sa, yace wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai kana bisa ɗabi'u waɗanda suke masu girma. Shi yasa wanda daga cikin maluma magabata Al-Hasan bil Fadl yake cewa Allah bai haɗa ma kowanne daga cikin annabawan Allah ba sunaye biyu daga cikin sunayensa sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah ya faɗa dangane da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, bil mu'minina ra'ufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ce shi manzon Allah dangane da mumunai ra'ufun mai rangwame ne, rahimun kuma mai jinkai. Irin waɗannan sunayen ambata ma kansa ya ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam a siffofinsa na halitta kawai in ka kalla za ka ga akwai kamala babu na ƙasa ko kaɗan a ciki. Sai ka ji in ka ji siffofin annabi sallallahu alaihi wasallam ka rawaya cikin masallacin nan duka
ba za ka samu wanda ya cika siffofi irin siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na halitta ba. Ya zo a littafin Shama'ilul Muhammadiyya akwai wani hadisi ɗaya wanda ya fi tattara siffofin annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisi na 7 a cikin littafin Shama'ilul Muhammadiyya. A cikin wannan hadisin, duk da yake isnadin hadisin maluma sun ce bai inganta ba, amma duk gabobin da suke cikin wannan hadisin akwai hadisai ingantattu waɗanda suka zo da su. Don haka in an tattara su gaba ɗaya duk abin da yake cikin wannan hadisin guda akwai shi cikin ingantattun hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wannan hadisin, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana ba da siffar wannan annabin mu, annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakhman mufakhama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance fakhman, babban mutum ne, mufakhaman, abin girmamawa. Babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga ko ba a san shi ba a rena ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da kallonsa ka san babban mutum ne, ka san ba karamin mutum bane ko baka san shi waye ba. Yace tala'lu wajhuhu tala'lu al-qamar lailatal badr. Annabi sallallahu alaihi wasallam fuskar sana kyalkyali, irin kyalkyalin da wata yake yi in ya kai 13 14 15 a cikakken haskensa, to haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake kyalkyali, fuskarsa take kyalkyali. Maluma suka ce kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da bambanci da kyawun annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf alaihi salam an bashi rabin kyawun mutanen duniya, shi ko manzon Allah an bashi kyau gaba ɗaya. Kyawun annabi Yusuf alaihi salam a cikinsa ya haɗu da wata fitina sanadiyar wannan kyawun, amma annabi sallallahu alaihi wasallam duk da ya fi annabi Yusuf kyawu bai taɓa haɗuwa da wata fitina sanadiyar wannan kyawun nasa ba, saboda Allah ta'ala ya bawo wannan kyawun nashi da hasken nashi wani security, wani kariya, duk da babu wanda yake da irin wannan wanda yake da wannan kyawun a duniya. Shi yasa saboda kwarjinin annabi sallallahu alaihi wasallam, Amr ibn al-As yana ba da labari, yace bai taba hada ido da annabi sallallahu alaihi wasallam tun san da ya musulunta, saboda ganin kwarjinin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi yanzu haka in aka ce in siffanta shi, yace wallahi bazan iya siffanta shi ba, saboda ban taba daukan idanuna su dauki hoton annabi sallallahu alaihi wasallam ba sama da ƙasa. Yace bai taba yin haka ba, saboda kawai girmamawa da darajantawa da ganin kwarjini na annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sifofinsa kana atwal min al-marbu'. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi madaidaici tsawo. Maluma suka ce ma'anar wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba gajere bane. Wanda yake madaidaicin mutum in sun tsaya da annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga manzo Allah ya dara shi tsawo, amma kuma manzo Allah bai da tsawon nan wanda zaka ganshi kace ga zangareren dogon tancan. Manzo Allah bai da irin wannan tsawo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam suka ce kana aqsara min al-mushaddab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine bai kai wanda yake zankalele ba, sannan kuma yafi gajere, kuma yafi wanda yake matsakaici tsawo. Sannan azim al-hama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da babban ƙwallon kai, watan ƙashin kai na annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan karami bane a ce wancan mai karamin kai. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam shina da wannan kai wanda yake mai girma, kuma saboda girmamawa sai aka ce azim al-hama ba ce kabir al-hama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rajul sha'r, yana da miƙaƙƙen gashin kai, ba dunkulallen gashin kai yake da shi irin namu ba. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam azharar launin sa mai haske ne, suka ce ba fari ne tas ba kuma ba ja ne jajawur ba, haskensa da farinsa ya haɗu da jaja. Annabi sallallahu alaihi wasallam wasi'al jabil, yana da goshi wanda yake mai faɗi. Sannan azajjal hawajib, annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tankwararren gashin gira, watan gashin giransa haka yake yadda ka san tsayin wata, alankwashi yayi wani kab, haka gashin girar annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sannan sawabig, kuma wannan gashin giran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cike yake da gashi. Sannan bainahuma arq, tsakanin gashin girar annabi sallallahu alaihi wasallam na dama da hagu akwai wata jijiya wadda take tsakanin haka, amma jijiyar a hadisi an ce ba a ganinta sai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata,
to zaka ga wata jijiya ta bayyana a tsakankanin waɗannan gashin giransa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam aqanal irniyin, sannan kuma yana da tashin gorar hanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam lahu nurun ya'aluhu, yana da haske wanda yake ɗaukaka shi. Kaffal lihiya, yana da cikakken gemu. Sannan sahal al-khaddain, kuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da suke nufi da al-khaddu shine nan magangarar inda hawaye ke zuba. To na annabi sallallahu alaihi wasallam ba tudu yayi ba, gurin shafe yake. Sannan kuma dali alfam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yalwataccen baki, ba dan tsukakken baki yake da shi ba. Sannan mufallajal asnan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wushiriya. Daqiqal masraba, annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani siririn gashi wanda ya kai zuwa ga cibinsa. Sannan suka ce ka anna unuquhu jidu dimya, suka ce wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyawansa haka yake miƙe, sai ka ce mutumi, saboda in an yi shi abba alankwasa masa wuya ake yin sa miƙe, to haka wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake miƙe sallallahu alaihi wasallam. Mu'tadil al-khalq, manzo Allah yana da daidaitacciyar halitta, kuma da cikinsa da ƙirjinsa duka suka ce guda ne. Da za ka shafo ƙirjin manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga ciki, baya da babban ciki ko wani ƙaton ciki. Aridar sadar, manzo Allah ba a tsuke yake ba, yana da ƙirji mai faɗi. Sannan kuma dakhmal kharadis, duka ƙasusuwan annabi sallallahu alaihi wasallam cikakku ne, ƙosassu ne, manya ne. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam badin mutamasik, yana da jiki, amma kuma ba wanda yake da jiki da yawa ba, har wanda jikinsa ba riƙe yake ba, wani guri daga jikinsa yana jijjiga saboda cikar da yi, ba haka sallallahu alaihi wasallam yake ba. Suka ce ariyat tharayni wal batan, annabi sallallahu alaihi wasallam da cikinsa da guraren a gefukan nan sa baya da gashi a gurin, amma ash'ar dhira'ain, a hannuwan annabi sallallahu alaihi wasallam a zira'insa akwai gashi. Tawilat zandain, manzo Allah yana da yatsu masu tsawo. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam tafuna hannunsa suna da faɗi. Sannan matakin kafansa al-akhmasan, inda in an taka bai kai ga ƙasa, watan tsakiyar tafin kafa na annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yarwa. Waɗannan suna daga cikin siffofi na halitta na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka ko ganin manzan Allah kai kace kai mafarkinsa, ma kace ka gan shi wani dan wada, ka san da ba shi ka gani ba, ka gane shi sai da ka tadda kanka ba manzan Allah ne ka gani ba. Ka ji siffofin wannan mafificin halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin abubuwan da Allah ya darajanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da su, Ubangiji ta'ala sai da ya riƙe alƙawari ga dukkanin annabawansa. Duk annabin da Allah zai aiko duniya sai an zaunar da shi a mai interview, cewa ka yadda da ko ka zo da annabtaka, in na aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai zaka jingine naka ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabin ya ce na yadda ya Allah, sannan Allah ya turo shi matsayar annabi. Haka Abdullahi bin Abbas ya fassara wannan ayar da take cikin suratu Ali Imran, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqarrna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah ta'ala yake cewa a lokacin da Allah ya rike alƙawari ga annabawa cewa to yanzu zan aiko ku ga duk abin da na baku na annabtaka da hikima da littafin da zan baku, idan wani manzo na musamman ya zo muku yana mai gaskata abin da yake tare da ku, shin za ku yi imani da shi, za ku bi shi, za ku taimake shi? Za su ce ya Allah. Allah ce shin kun tabbata kuma kun rike alƙawari akan haka? Za su ce ya Allah mun rika. Sannan Allah ya turo annabi, ya turo wannan annabi. Wannan kenan ya nuna Allah ya darajanta shi bisa ga kowanne daga cikin annabawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaba ga dukkanin annabawa. Ya faɗa a hadisi yace ana sayyidu waladi adama wala fakhar, ni ne shugaban duk wani dan annabi Adam. Manzo Allah yace kuma ba na faɗi wannan maganar don alfahari ba, haka dai abin yake.
annabi sallallahu alaihi wasallam a hannunsa ne tutar godiya take ranar tashin alkiyama. Hadithi ya zo hadithin imamu tirmidhi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hannuna tutar godiya take, ya ce babu wani ba annabi adam ko wanda ya zo bayansa, ya ce illa wa huwa tahta liwa'i yawmal qiyama, face yana ƙarƙashin tuta ta ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya bada labari a kansa cewa ya gafarta masa duk abin da ya gabatar na laifinsa in ma yayi, kuma ya gafarta masa duk abin da bai yi ba na laifinsa in ma zai yi. Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya ce lalle mun yi budi akan ka, budi bayyananne. Allah ya ce domin Allah ya gafarta ma duk abin da ka gabata na laifinka in ma ka yi, sannan kuma da abin da ka jinkirta na laifinka in ma za ka yi, kuma Allah ya cika ni'imarsa a kanka ya shiryar da kai hanya madaidaiciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari kowane annabin Allah ya ba shi wata addu'a mai automatic ticket wadda yadda annabin ya yi an gama an karɓa. Ya ce kowanne annabi ya yi addu'arsa tun a duniya kuma Allah ya karɓa, ya ce amma ni tawu na ajiye ta domin ta zamo ceto ga al'umma ta ranar tashi alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama shi yasa a wurin kiransa sai ya kira shi da mafi soyuwar sunaye zuwa gare shi. In ka ɗauka a suratul anfal a aya ta 64 da ta 65 da ta 70, Allah ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital. Duka kira ne Allah yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kira shi da ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi. Haka in ya tashi sai ya kira shi ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Allah ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan ya ayyuhar rasulu, sabanin yadda Allah yake kiran sauran annabawa da shi. Ya kira annabi Adam alaihi salam, ya Adam uskun anta wa zawjukal janna. Ya kira annabi Ibrahim alaihi salam, ya Ibrahim a'rid an hadha. Ya kira annabi Nuhu alaihi salam da sunansa qarara, ya Nuhu bit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam in Allah zai kira shi da ire-iren waɗannan sunaye, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu. Daga cikin darajojin da Allah ya darajanta annabinmu da shi annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa duk wani ba annabi mu'jizarsa ta ƙare, ta wuce ta ƙare. Ba za ka iya kawo taguwar annabi Salihu alaihi salam ba, ita ce babbar mu'jizarsa. Amma mu'jizar annabinmu ba za ta ƙare ba ila yawmil qiyama, ita ce mu'jizar alƙur'ani. Kuma sai Allah ya tattara duk mu'jizojin da ya bawa annabawa, sai da Allah ya bawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan mu'jiza. Misali, ka ɗauko annabi Sulaiman alaihi salam, mu'jizar mi aka bashi? An bashi mu'jiza ta iska. In yanzu zai yi tafiya, kawai za a shimfiɗa wani tanhal, wani abu mai faɗi da shi da dabbobi da aljannu da kowa a zo a hau da jama'arsa, iska ya zo ya mirɗa wannan abin da suka hau da shi, ya kai su yi tafiyar wata ɗaya da su, wadda za a yi wata ɗaya bisa doki sai ya yi ta da su tsakanin safe zuwa azhar, ya kai su inda za su je. Mu'jiza ce tashi. Wal Sulaiman riha asifa tajri bi amrihi ruka'an haythu asab. To Allah bai bawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan ba? Ya bashi. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa ba a ga irin wannan ga al'ummarsa ba, duk da yake shi an mashi fiye da haka. An ɗauke shi zuwa saman sammai bakwai cikin dare guda ya dawo. Al'ummarsa sai Allah ya ba su gajirage nan, su je ba tafiyar wata ɗaya ba, ko tafiyar da za a yi cikin shekara ɗaya za a iya yi da su a irin wannan lokacin tsakanin safe zuwa azhar. Ba jirgi ba, ga rocket nan
wanda zai yi tafiya na kilomitoci miliyoyi a cikin lokaci wanda yake kankani. Don haka duk wata mu'jiza da Allah ya baiwa annabi wani ba annabi, to Allah ya baiwa annabi mu sallallahu alaihi wasallam irinta. Annabi Isa alaihi salam cikin mu'jizojin da Allah ya bashi akwai ni rayar da matattu, yayi addu'a matacce a kabarinsa in ya shekara 100 da mutuwa ya tashi yayi magana, ayi magana da shi ya koma. To Allah ya baiwa annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan mu'jiza. Ba matacce ba, mutum matacce, a'a abinda ya shafi tsohon kututturen icce wanda ya bushe kakau, ya zo ya yi kuka da hawayensa, yana hawaye yana zufa a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ne da Jabir bin Abdullah da sauran sahabbai waɗanda suka halarci lokacin suka ruwaito lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina. An ce an samu masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam, gurin da aka yi masallacin akwai itacen dabinai, akwai kaburbukan mushrikai. Yasa aka tone waɗannan kaburbuka na mushrikai aka kai su wani guri aka bizni. Itacen dabina aka sassare su. Yana hawa bisa wani kututturen iccen dabino yana hudu ba. Lokacin da wata mata ta sa yaron ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munbari. Hadisin yana cikin sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bar hawan wannan iccen dabino sai ya hau munbari. Ranar Juma'a ta farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau munbari, sai sahabbai suka ji wannan kututturen icce yana tsala ihu yana kuka a cikin masallaci. Jabir bin Abdullah ya ce sai ka ce raƙuma mai cikin wata 10 haka ya kama kuka. Wani marwaici ya ce da ƙarshe ya kama yana ciccika yadda ka san ana rarrashin jariri. Ya ce manzan Allah ya zo ya dafa shi, ya ce masa kai kututture mi ka kai wa kuka. Ya ce da kana hawa a kaina kana hudu ba, yanzu kuma ka daina hawa kaina ka koma wani guri. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai to in kana so zan koma in ci gaba da hudu ba a kanka, in kuma kana so a ɗauke ka a kai ka gidan aljanna a dasa ka yi rayuwa, ka yi ganye, ka yi ‘ya'ya har ‘yan aljanna su rinka ci daga gare ka, kuma ka rinka sha daga ruwan aljanna. Ya ce na zaɓi wannan, manzo Allah ya ce za a aikata. Jabir bin Abdullah ya ce duk wanda yake cikin masallacin babu wanda bai ji kukan wannan kututturen iccen dabino ba. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tattara masa duk mu'jizojin da aka bawa annabawa, to Allah ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan mu'jizar. Daga ciki dutse ya kasance yana yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Hadithi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace na san wani dutse a garin Makka ya kasance yana min sallama tun kamin a aiko ni matsayar annabin Allah. Daga cikin abubuwan da Allah ya darajanta annabinsa sallallahu alaihi wasallam da su, Allah ya magana da annabi Musa a dutsen Tur, amma shi fa annabi sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya kai shi har a Sidratul Muntaha, har gaba gare ta sannan Allah ya magana da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda a cikin al'ummarsa za a samu mutum 70,000 waɗanda za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Sahabbai suka roƙi manzo Allah ya neman masu Allah ƙari. Manzo Allah ya ce to tare da kowane 1000 akwai mutum 70,000. Suka ce ya Rasulullah ka neman mana Allah ƙari. Ya ce tare da kowane mutum guda daga ciki akwai mutum 70,000. Mutum 70,000 sau 70,000 ya dakhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. Allah ya samu a ciki. Cikin darajojin annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah mai yawan kyauta ne. Babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta. Ta kai ga wani ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bani daga dukiyar da take gurinka. Manzon Allah ya ce aje da shi. Ya ce ka gani abin da yake tsakanin waɗannan duwatsun guda biyu na garken tumaki da awaki da shanu. Ya ce duk ka ɗauka na baka. Shi ya ɗauka wasa ne, wasa-wasa ya fara gargaɗawa, sai da ya ga ya fice da su babu wanda ya ce masa ƙala. Sai ya je gurin mutanensa ya ce ya qaumi aslimu, ya ce wallahi ku musulunta, akwai kuɗi akwai dukiya, saboda fa inna muhammadan yutil ata, manzan Allah yana ba da kyauta irin bayarwan wanda bai tsoron talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata a Bukhari cewa ya fi iska mai kaɗawa kyauta. Cikin kyautar annabi sallallahu alaihi wasallam annabinmu
shine wanda ake yi wa kirari baka jin babu ga bakinsa, bai taba cewa babu ba, ko bai da abu in ka roƙa zai ce ka zauna, duk lokacin da abun ya zo za a ɗauka za a baka. In shi kaɗai aga annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗauka zai baka. Ai hadisi ya tabbata wata mata ta je ta saƙo wasu tufafi da hannunta ta kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya rasulullah ga waɗannan ka saka. Manzo Allah ya karɓa yana murna yana farin ciki, ya tashi daga majalisi ya je gida ya cire tufafin jikinsa ya sa waɗannan sababbin tufafi sai ya shigo ya ci gaba da karatu. Yana zama wani sahabi ya ɗaga hannu ya ce ya rasulullah don Allah waɗannan tuwahin da aga jikinka don Allah ina buƙatar su. Nabi ya ce babu matsala, ya sake komawa gida ya cire su ya sa tsoffinsa ya naɗo wannan bargon ya kawo ya miƙa ma wannan mutumin. Aka ce mai kai baka kyauta ba, kaga manzo Allah ya sa sai na da buƙata da su, kuma ka san in ka roƙe shi bai cewa bai basuwa. Shi ko wannan sahabin don kakku ga laifinsa ya ce wallahi ba na roƙe su bane don insa, na san ko yanzu na faɗi na mutu babu abin da za a min likkafani da shi. Shi yasa na samu likkafani tufan da ya taɓa jikin annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka in aje don ya zama likkafani gara. Marwaici ya ce wannan shi ne kuma ya zamo likkafani ga wannan mutumin. Imamul Wahidi mai littafin Asbabun Nuzul ya kawo cewa wata mata ta aiko ɗanta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata tufafi, bata da abin da za ta saka. Yace ta je babu yanzu, amma in an kawo ko an samu za a bata. Dan sakon ya sake dawa, wai ko na jikin annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a gida ya cire waɗannan ya ba su, ya ce gashi a kai mata. Lokacin ne maluma asbabun nuzul suka ce ayan nan ta sauka ta suratul Isra, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basati fataq'uda maluman. Suka Allah yake cewa kakka sanya hannunka a kukumce daure zuwa ga wuyanka, watan baka iya ciyarwa, kuma kakka shimfida ta dukkanin shimfidawa, zaka zamo abun zargi kuma abun yanke ma. To annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai yawan kyauta, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa jarantaka cikin mutane. Wataran an ji a Madina wani ƙara bayan gari kamar fashewan bom, jarumai suka fito bayan gari, ana shawarar dawa za su shiga daji don su je su binciko mina na yake faruwa. Hadithin yana cikin Sahih Bukhari. Sai ko da suna wannan shawarar sai suka ga ashe annabi sallallahu alaihi wasallam har ya tafi ya dibo har ya dawo. Su suna nan suna shawarar wani jarumi da wani jarumi za a tura. Shi kuma dokin wani ya ansa ko sirdi dokin bai da annabi ya dauki takobi ne ya shiga dajin ya ga me ke faruwa. Sai ya dawo yana ce musu kakku ji tsoro, kakku ji tsoro, ba komai bane, inni wajadtuhu la bahara. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ji yakin Hunain, an samu wata matsala saboda wani kalami da sahabbai suka yi, sai Allah ya dan jarrabe su. To karon farko sai gaba ɗaya suka gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya shi da sahabbai yan kalilan, ga arna kusan mutum 4000 suna neman ina manzo Allah yake. Wallahi bai juya baya ba, abinda yake ce musu anan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabi gani nan, ba na ƙarya bane ba jabu bane, ni ne jikan Abdul Muttalib, wake ne ma na gani. Haka ya shiga cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗazu mun gaya muku jarumai sun ce in wuta ta kai wuta sai dai a dawo bayansa a laɓe, saboda mi inda ya nufa bai juya baya. Wata ran za a je yakin Uhud, an zo ana shawara a fita ko kar a fita. Wasu suka ba da shawarar cewa ka a fita, a bari mushrikan sai sun shigo cikin gari sai a musu yakin sunkuru. Wasu suka ce a fita kawai. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga gida, sai ya je ya sawo sulkensa na yaƙi, ya ɗauko makamansa ya fito. To waɗanda suka ce a fita sai suka ga kamar manzo Allah ya fito ne ba yana so ba, suka ce ya rasulullah mu mun janye ra'ayinmu, don haka a zauna a bari har waɗancan mushrikan su shigo. Manzo Allah ya ce a'a, ai babu wani ba annabi wanda ya taɓa sa kayan yaƙi ya je ya cire su, sai dai ya je in Allah ya yi abin da za a yi saboda alama ne na tsoro. Kenan kun ga wata barazana gaba, shi yasa za ku je ku kwance shirinku. Ya ce ba a taɓa wannan ba annabi ba, don haka duk abin da zai faru a fita za a yi sallallahu alaihi wasallam.
annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa zuhudu gudun duniya. Hadisi ya zo a cikin sahih bukhari, sayyidina Umar ya shiga ɗakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sai ya fashe da kuka, yace ya rasulullah, yanzu ga ka kwance a ƙasa a haka, ga sarakunan Rumawa da Farisawa suna watayawa cikin dukiyoyi. Sai manzon Allah ya tashi ya ce masa, awa anta fi shakki ya ibn al-Khattab, shin kana cikin kokonto ne game da addinin mu ya kai dan Kaddabi? Don ɗaya ban samu duniya ba sai kaga kamar kila waɗancan arnan sun fi mu gaskiya kenan? Yace ya rasulullah, ba haka bane, amma na ga kafi kowa daraja a cikin mutane. Manzo Allah yace ai baka sani ba, yana yiwuwa su Allah ya shigar da su ne cikin waɗanda in an je lahira zai ce musu azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal huni. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi zuhudu cikin mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi tawazu'u, kankan da kai a cikin mutane. Wata rana sayyidina Abubakar yana cikin kasuwa, sai waje wani bayahude yayi wata rantsuwa, ya ce wallazi tsafa Musa alal alamin, na rantse da wanda ya ɗaukaka ya zaɓi annabi Musa fifita shi akan talikan duniya baki ɗaya. Ashe Abubakar ta kawo mainan, sai ya kece wannan bayahude mari. Ya ce yanzu za ka yi irin wannan rantsuwar manzan Allah yana duniya, ka ce ka rantse da wanda ya fifita annabi Musa akan talikan duniya baki ɗaya? Bayahudin ya je kai ƙara wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka san muna da alƙawarin zaman lafiya tsakaninmu da ku, amma yau mutumin ka ya mara. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa habbansa, a'a, ku bar irin wannan na nuna kaman fifiko na akan wani ba annabi, don kada wani ya ɗauka kaman cewa kun rena wancan ba annabi ne. Saboda ni, saboda tawadu'i na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyautata zamantakewa. Anas dan Malik radiyallahu anhu yace ya shekara 10 gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai taba ce mai me yasa ka aikata abu kaza ba, ko me yasa baka aikata abu kaza ba, ya mai fada akan sa. Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba bugun kowa ba, tace sai dai in jihadi ne aka shiga. Tace baka ganin fushin sa in ba saba ma Allah akai ba. To Ubangiji ta'ala ya darajanta shi, ya ɗaukaka shi. Ya zo a hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahim khalila. Allah ya rike ni badadayinsa, watan babban masoyinsa, kamar yadda ya rike annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa duk abinda wani ba annabin Allah zai roki Allah ya ce Allah kai nan abu kaza, to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamin shi roki Allah sai Allah zai ce masa nayi ma irin wannan abun. In ka bibi alqur'ani zaka gano wannan. Misali, annabi Ibrahim alaihi salam ya roki Allah ya ce wala tukhzini yawma yub'athun, Allah kada ka kunyatar da ni ranar da za a tayar da bayi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamin shi wannan addu'ar sai Allah ya bada labari ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya wal ladina amanu, ranar da Allah ba zai kunyatar da annabi ba da waɗanda suka yi imani tare da shi. Kamin ya roka Allah ya bashi labari cewa ai ba zai kunyatar da shi ba. Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah ya ce waja'alni lisana sirqin fil akirin, Allah ka sa ya ni harshe na gaskiya, watan yabo cikin mutanen da za su biyo bayana. Kamin annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi wannan, Allah ya ce masa wa rafa'ana laka dhikrak, ai mun ɗaukaka ambatanka, ba za a taɓa mantawa da kai ba. Kullum in za a yi sallah sai an ambace ka cikin kiran sallah, an ambace ka a iqama, an ambace ka a cikin tahiya, ko ina sai an ambace ka, kuma kullun Allah ya ce ya ɗaukaka ambatanka. Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah ya ce wajnubuni wa baniya anna abudul asnam, Allah ka nisantar da ni da iyana kar mu bauta mu gumaka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Allah yana nufi ne domin ya tafiyar da kazamta akan ku ya mutane wannan gida, kuma wa yutahhirakum ya tsarkake ku tatahira, tsarkakewa. Annabi Musa ya roki Allah, qala rabbi shrah li sadri, yace ya Allah ka yalwata min kirjina. Kamin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah wannan, sai Allah ya ce masa wa nuyassiruka lil yusra, za mu sauƙaƙe ma ga mafi sauƙi. Allah ya ce masa fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Allah ya ce mun sauƙaƙe wannan alqur'anin bi lisanika da harshenka. Allah ya bashi labari yayi mai
tun ma kamin ya roƙi Allah irin yadda annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah. A injila ma sai da attaura sai da Allah ya kawo ambatan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa kuma zai turo shi. A suratul saff me Allah ya ce wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Annabi Isa yayi bushara da zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bayansa domin sunan manzan Allah ne Ahmad. Ya ce ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-mahi wa ana al-hashir. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk waɗannan sunayensa ne. Da haka a Injila sai da annabi Isa alaihi salam har yanzu ayar tana nan a Bible. Ya ce an taliqu li'anni illam antaliq lam ya'tikum al-barqilit. Yace fa amma in talaqtu arsaltuhu ilaykum fa idza jaa dhalika yuwabbiqu al-alama ala khati'ati. A Bible ne wannan ayar take a Larabci cewa zan tafi saboda in ban tafi ba wannan barqilit ba zai zo muku ba, don haka in na tafi zan turo shi zuwa gare ku. In ya zo lokacin zai isko duniya gaba ɗaya cikin duhu na jahilci da kafirci. Yuwabbikul alam ala qadiyatihi, zai zargi duniya gaba ɗaya akan kuskuren da duniya take ciki na kafirci. Waye wannan? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine a Bible in John chapter 16 verse 7 yake cewa nevertheless I tell you the truth, yet it is expedient for you that I go away. For I do not go away, the Comforter will not come to you. But if I depart, yet I will send him to you. Wannan kenan cewa zan tafi, in ban tafi ba, to ba zai zo ba. Waye wannan Comforter? Saboda wannan lafazin fassararsa guda da Muhammad, watan mashayabu, watan wanda yake cike da godiya mai yawa, kuma shine wannan albarqilit inda aka ambata wannan daga yaren Siriyananci ne suka ce fassararsa a Larabci cewa huwa alladhi lahu hamdun kathir, shine wanda yake da godiya mai yawa, kuma wannan shi ya dace da lafazin Muhammad da kuma Ahmad. Don haka wannan shine annabinmu sallallahu alaihi wasallam da irin darajojin da yake da su da kuma ɗaukakar da yake da su. To wani irin haƙƙe yake da shi a kanmu? Cikin haƙƙoƙin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi a kanmu shine mu so shi, mu ji muna son sa, kuma so wanda yake gaba ga dukiyata da mahaifin ne na da mutanen duniya baki ɗaya har da raina. Manzo Allah ya ce sai yanzu imanin ka ya cika. Don haka mu ji annabi sallallahu alaihi wasallam mun fi da son sa bisa ga kowa, mu yawaita ambatansa, mu yawaita yi masa salati, mu rinka tamanni gurin ina dai za a ce mun ga annabi sallallahu alaihi wasallam ko da a mafarki ne. Manzo Allah ya ce za a kai ga lokacin da masu imani su ne za su gwammace ma cewa da a ce su ba da iyalansu gaba ɗaya da dukiyarsu gaba ɗaya akan su ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu ji muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin haka. To sai gaban mu ta gaba shine abin da ya shafi al'adar Allah game da waɗanda suka rinka cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun a duniya. Shin menene Allah ya da su tun a duniya? Cikin abubuwan da ko waɗanda suka taba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya halakar da su tun a duniya, akwai baffansa Abu Lahabi wanda ake kira Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Yana daga cikin masu taurin kai daga cikin Qurayshawa a Makka waɗanda suka fi tsananin ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam. A kan sani tun farkon manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam suratu Lahab ta sauka a kansa, tabbata da abi lahabin wa tabba. Cikin cutar wanda yawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗiyansa biyu na aure da ɗiya biyu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani auren zumunta ne aka yi. Yana da ɗa Utba da Utaiba, su suka auri Ruqayya da Ummu Kulthum ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah ya zo da manzanci yace sai sun sake waɗannan ɗiyan, suka sake su. To cikin cutar wanda Abu Lahabi yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da matarsa
da Allah ya ce mar'atu hammalatul hatab, kuma duk inda manzo Allah ya je yi wa'azi sai wannan baffan nashi Abu Lahab ya je ya bata Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin. To da Allah ya tashi kama shi, wani ciyo ya sako mashi kamar kansa, ta kama shi, bayan ta kama shi sai da kafarsa ta ruɓe gaba ɗai, sannan Allah ya halakar da shi. Waɗannan iyan nashi Utba ya je ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin zai fita ya je Sham, bayan ya sake diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dama ya ce wallahi la'atiyanna Muhammadan, wallahi sai na je ma Annabi Muhammad fa udhiyannahu in cutar da shi fi rabbihi game da ubangijinsa. Sai ya ce ya Muhammad, ya ce huwa yakfuru billazi dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana. Ya ce wanda aka ambata a wannan ayar, duk da yake ayoyin suna da fassarori biyu, suna ganin lamirin yana kuma ne zuwa ga ubangiji, suna ganin lamirin yana kuma zuwa ga mala'ika Jibrilu alaihi salam. Amma a wannan ruwayar ina cewa ya kafirce ma wannan da ya kusanto, ya ƙara kusantowa, yana nufin shi ubangiji ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafirce masa. Sannan kuma aka ce ya tofa yawu ga fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ce abin bai kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kun ga dai iyakar walakanci da kuma nuna ƙididanci da nuna tozarci. Shi kuma duk sanyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya daga hannu yace Allahumma sallit alaihi kalban min kilabika, yace Allah ka rinjayen masa wani kare daga cikin karnukanka. Ai ya tafi Sham'il, sun kai wani sansani da daddare suka kwanta, sai ce gaskiya kun san Muhammadu ya min wata addu'a, yace ina jin tsoro, yace ku bari in shiga tsakiyan ku in kwanta. Ya shiga tsakiyar mutane ya kwanta, ana ciki sai ga zaki ya taho, ya sunsunanan, sai da ya isa har tsakiyar mutane inda shike ya kama shi, ya fata-fata da shi, ya yayyaga shi, ya yi raga-raga da shi, ya tafiya kuma bai taba kowa ba. Kun ga Allah ya nuna masa wannan tun a duniya. Daga cikin abubuwan da suka faru na waɗanda suka ci zarafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun a duniya, akwai wani sarki da manzo Allah ya rubuta ma takarda, yana kiran shi zuwa ga addinin musulunci. Ana ce masa ga takarda an kawo, bai tsaya ma ya karanta abin da yake cike ba, ya kama takarda yayyage. Aka zo aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace Allahumma zik mulkahu, Allah ka yayyage mulkin sa kamar yadda ya yayyage min takarda. Shi ma bai sha ba, sai da Allah ya ɗaya da mulkin sa ya tarwatsa shi, aka samu wani daga cikin ƴaƴansa ya masa juyin mulki ya kashe shi. Don haka babu mai cutar da manzan Allah ya sha. Cikin abubuwan da suka faru, Ibn Hajar rahmatullahi alai ya kawo a littafinsa Ad-Durarul Kamina, wani mutum, wani arni daga cikin magolawa ya zo tsakiyar musulmi, ya zo ya rinka zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tsaye, suke da mulki, suke da shugabanci, an ce wani kare can yana riƙe ga mai shi, ya zabura ya je ya kama wannan mutumin, ya mai cizo mai tsanani a kafarsa, aka samu aka kwaci shi daga wannan karen. Sai wani malami ya ce wallahi zagin da kake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya fusa ta karen. Ya ce kai ina, ai lokacin da nike bayani ina daga hannuna ina nuni haka, shi yasa karen yayi tsammani kamar da shi nike. Sai ya ci gaba da abin da yake yi. Bayan ya ci gaba da abin da yake yi, da ƙarshe karen an ƙara ɗaure shi, ya sake zabura ya je ya kama shi ya damƙi wuyansa, sai da ya gaba ya gare shi ya kashe shi, saboda cin zarafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi. To kamin mu kai ga gabar mu ta ƙarshe da za mu tsaya a kai, na nuna min lokaci ya kusanto. Yanzu diba shin wai me yasa ake ta samun mutane na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yanzu ko kwanakin nan ba da dadewa ba, duka sati biyu da suka wuce, nan Sokoto wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hau Facebook ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ba a kama cewa wai bai da hankali, sai su malamai suka ce ya za a yi a ce ya iya operating din waya, har ya so data ya sa, ya hau Facebook duka ya iya, har ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a ce bai da hankali.
akwai kwanaki wani a Kano shi ma abun bai wuce sati 3 zuwa wata 1 ba, irin mugun askin nan da tara gashi haka wani yaro yi, yan hisba suka kama shi suka aske mai gashin kai, abinda ya ce shi ko ba zai sake yin sallah ba sai ran da su masa ta koma yadda take. An samu a Kano wani ya zagi shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wai aka tambayi dalili, wai cewa wai yayi bidan aiki har ya gaji wai bai samu ofa ba. To don Allah annabi Muhammadu ka bada ofa, to mina na yin mai na zagi, shi ko gani ne bai taba yi ba, kaga dai akwai wani abu kenan. Ga waɗancan da ke yi da suna addini, irin waɗancan da aka kama Sharif Amin ake ce masa, ko Amin Sharif, irin wancan Abdul Inyas Koni, to mina na banda wanda arna suke yi, Denmark sun yi, Faransa sun yi, na aibanta annabi sallallahu alaihi wasallam da zagin sa, wai mina na yasa haka. To a takaice maluma sun ce su dai waɗancan arnan da masu kwaikwayo da su dalili guda ne, yuriduna li tufi'u nurallahi bi afwahihim, suna son ya za su bice hasken Allah da bakunansu, shi kuma Allah wa ya aballahu illa an yutimma nura, Allah ya ki sai ya cika haskensa. Sannan daga cikin dalilan akwai wasu waɗanda su kuma guce wurin son wasu malummansu da waɗanda suke ji da su, har suke ganin sun shiga gaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma in ba sun ci zarafin manzo Allah ba suna ganin sunayen malummansu ba su tashi. Wasu saboda haka ne, wasu kuma dalilai na daban ne. Abin da yake ƙara bayyanar da wannan a gurguje, akwai ambata a cikin tarihi gawar annabi sallallahu alaihi wasallam kadai, abin da tarihi kiyaye an yi attempt na sace wannan gawar kusan sau 4. Akwai wanda arna wasu suka yi, akwai wanda wani daga cikin wanda ke kirarin musulunci a Misra yayi don a je a ɗauko mai gawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Madina ya maishe ta Misra, wai dole a dawo ziyara a Misra. Amma duka waɗannan sun samu ba su samu nasara ba. To sai mu kawo ga gabar mu ta ƙarshe, shine wanda yake zagin annabi sallallahu alaihi wasallam ko zage shi, menene matsayinsa, menene hukuncinsa. Maluma sun ce hukunci akan wannan na wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, maluma kakaf sun yi haɗu sun yi ittifaki cewa duk wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin musulmi wanda ke kirarin musulunci, fa huwa kafirun murtaddun yajibu qatluhu, kafiri ne, ya riddadde ne, ya ridda kuma wajibi ne a kashe shi. Wannan ijma'in akwai malamai da yawa da suka hakaito shi, kamar Ishaq bin Rahawihi, akwai Ibn al-Munzir, akwai Al-Qadi Iyad da Imam al-Khattabi, dukkaninsu sun hakaito haɗuwar malamai cewa duk wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ya yi ridda, imma musulmi ne kuma wajibi ne a kashe shi. Saboda dalilai kamar haka, na farko a suratul Tauba Allah ta'ala ya ce, yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Ubangiji ta'ala yace munafikai na saunar wai a saukar da wata sura wadda za ta bada labari ga abin da suka boye a cikin zukatansu. Allah ta'ala yace ku je ku ci gaba da izgili, Allah zai fitar da abin nan da kuke tsoron a fitar. Allah yace in ka tambaye su za su ce wallahi muna kutsawa ne, muna wasanni, alhali su ka manzo Allah ne suke yi. Sai Allah yace ka ce shi yanzu da Allah da ayoyin Allah da manzo Allah kuke wa izgili? Allah yace a'a, kar ku kawo wani hanzari, kun kafirta bayan imaninku. Kenan izgili aka ce, kun san ko zagi da aibantawa ai yana gaban izgili. To tunda izgilin aka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yace kafirci, da haka duk wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya kafirta. Sannan kuma daga cikin ayoyi waɗanda suka nuna haka, Ubangiji ta'ala ya ce wa minhumul ladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Allah ya ce qul udhuni khairil lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatul ladhina amanu minkum wal ladhina yu'dhuna rasulallahi lahum adhabun alim.
Allah ya ce waɗanda suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce a kai ai ko zuwa an kai wuri ne duk abin da kun ka faɗi yadda shi kai da shi Allah ya ce to suna da azaba mai raɗaɗi. Ya zo a hadisi Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi mai lamba 4362 hadisin Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala an wata bayahudiya ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shiga rigar mutuncinsa wani mutum ya makure ta ya shaƙe ta sai da ta mutu aka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ala ishhadu fa inna damaha hadarun yace jininta ya tafi ga banza. Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi har wayo mai lamba ta 4361 hadisin Abdullahi bin Abbas wani mutum makahu yana da ummu walad wato wata kuyanga wadda ya kai ga haihuwa da ita tana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cin zarafinsa ya hana ta taki bari ya tsawace ta taki bari wata ran tayi wannan ci masa zarafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zarafi sai ya tashi ya dauko wani mashi ko wani takobi karami ya je ya soka mata a ciki ya daka sai da ya ji ta bar motsi yasa aka dauke ta aka kai garka aka yassuwa aka ga gawarta aka dauka sai wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya tara sahabbansa yace ina shaidar da ku Allah ina rantsar da ku da Allah duk wanda ya san yayi wannan aika ya tashi sai wannan makahon ya tashi ya kutsa mutane sai da yazo ya tsaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yace manzo Allah ku yanga ta ce kuma ni na kashe ta yace cin zarafinka take yi da zaginka na hana ta ta bari ya rasulullah yace ni kuma na kashe ta manzo Allah yace ka kyauta ku shaida jininta ya tafi ga banza. Kenan duk wanda ke cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hukuncinsa hukunci ne na kisa. Malama suka ce zahirin wannan matar ba musulma bace kafira ce. Imam Nasa'i ya sake ruwaito hadisi mai lamba 471 hadisin Abu Barzat al-Aslami yake cewa wani mutum ya kausasa magana akan sayyidina Abubakar yace sai nace ma Abubakar a aqtuluhu shin bazan kashe shi ba sai na Abubakar yace masa laisa hadha li ahadin ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ai babu wanda ake yi ma haka kashe shi dan ya zagi wani sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya nuna mana ni sayyidina Abubakar ya tabbatar da hukuncin kisa ga duk wanda ya ci zarafi ya zaga ya aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu magana in ya ce ya tuba ana karɓar tubarsa ko yaya ya zaga ya aibanta da ba ya ce ya tuban ma Allah. To maluma dai sun haɗu akan cewa idza taba taubatan nasuhan in ya tuba ta gaskiya wa nadima ala ma fa'al yayi nadama ga abin da ya aikata anna hadhihi tauba tanfa'uhu yawmal qiyama tuba za ta amfane shi ranar kiyama fa yaghfirullahu lahu Allah ya gafarta masa. Amma mu anan akce waqtalafu maluma sun yi sabani fi qabuli taubatihi fi dunya ga karbar tubarsa a duniya wa suqutil qatl alaihi da faduwar kisa a kansa. To nan kan fa dhahaba malikun wa ahmadu imamu maliki ata kun san malikiya muke ko dai an tashi wata rigima sai a ce ai malikawa ake. To imamu maliki ya tafi da shi da imamu ahmad ila annaha la tuqbalu fa yuqtalu walau taba cewa ba a karɓar tubarsa a nan duniya za a kashe shi ko ya ce ya tuba ce to bari dai ka tai can wurin Allah can tuba tsakaninka da shi. Amma mu annabi Muhammadu ya wuce mana nan domin in an barka gobe wani zai zage shi kuma ya dawo ya ce ya tuba. Don haka sai a maida wani abun wasa kenan. Wani da nufin yin haka ya san da ba za a yi komai ba ya fito ya ce ya janyi. Kun ga matsalar da muke samu yanzu. To miye hujjar su da suka ce ba za a karbi tubarsa ba? Sun kawo hadisi wanda Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi mai lamba 2683 hadisin Sa'd bin Abi Waqqas lokacin da za a je fatu Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutum 4 cikin su da mata 2 yace musu ko isko su kun kai rataye ga labulen ɗakin Ka'aba ni na bada dama ku kashe su. Kada ku taba kowa. Kada a taba kowa. Man dakhala baitahu fa huwa amin wa man dakhala dara abi sufyan fa huwa amin wa man dakhala masjida fa huwa amin.
ce duk wanda ya shiga gidansa ya rufe ka a taba shi, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ka a taba shi, duk wanda ya je wurin Ka'aba ka a taba shi. Yace amma su waɗannan ko ga labulen ɗakin Ka'aba ba ya ka aminci ba kenan, kuka gansu ni nace ku kashe su. Aka je aka samu akwai wanda ake ce ma Abdullahi ibn Abi Sar, wani ta'addanci yayi, ya rinka zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya dauko shi yana rubuta masa wahayi, wata aya ta sauka, manzo Allah ya ce mai ya rubuta, thumma khalaqana wa laqad khalaqana al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqana nutfata 'alaqatan fa khalaqana al-'alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahama thumma ansha'nahu khalqan akhar. Manzo Allah yace rubuta, sai yace fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Manzo Allah yace ka rubuta haka, yace ashe ko ni ina iya Qur'ani kenan. Yaje kuma ya koma ya tacin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah yayi ridda ya koma Makka. Manzo Allah yace shi kan duk inda kuka iya ganin sa ku kashe shi. Sai je ya labe wurin sayyidina Uthman radiyallahu anhu, yace ya tuba. Da haka sayyidina Usman ka kai ne wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya jashi ya kai shi wurin manzo Allah. Sayyidina Usman yace ya Rasulullah, ga Abdullahi bin Abi Sar ya dawo ya ce ya tuba. Manzo Allah ya tada kai ya kalle shi sai ya soke kai, bai ce kala ba. Sayyidina Usman yace ya Rasulullah, gashi nan ya ce ya tuba, ya sake dawowa musulunci. Manzo Allah ya soke kai bai ce kala ba. Ya sake faɗi karo na uku, manzo Allah ya soke kai bai ce kala ba. Ya sake can na hudu, manzo Allah ya daga hannunsa sai ya mika masa hannu ya masa mubaya'a. Sai ya juyo manzo Allah ya kalli sahabbai yace mi yasa na ba ku dama duk inda kuka gane ku kashe shi, yanzu ma da yace ya tuban yana gabana ba ku ga na karbi mubaya'a saban mi yasa kuka ki kashe shi. Sai suka ce ya Rasulullah, mu kan ba mu gano ba, inda ka mana signal da ido. Manzo Allah yace babu ba annabin da yake da mayaudariyar idanu, alamu ne na tsoro wai ka ce ka yi signal da ido wai ayi abu kaza. Yace babu ba annabin da yake da haka. Akan wannan su Imam Malik suka ce tunda har yace ya tuba kuma manzo Allah bai karba ba har kusan karo uku, har yace me yasa ba su kashe shi ba, suka ce dan haka ba a karba kenan tuba wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan da za a dauki wannan matakin, to lallai masu shigowa har a cikin rigar musulunci suna aibanta da zagin wannan babban mutum. Yau ko ɗan siyasa ne, yanzu ba Buhari ba ma zagi ne aka yi ba, magana ya yi, Twitter ta goge maganarsa, aka yi ne, aka ɗauki mataki aka hana duk ɗan Najeriya amfani da Twitter. Ballantana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake da mabiya sama ga mutum biliyan 2 a duniya a halin yanzu. Musulmin da ke biyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi mutum biliyan 2. Sannan wani ya zo ya ci zarafinsa kuma har a ga wai akwai lauyan da zai iya kare shi, wai ya ce wai akwai 'yancin ɗan adam saboda mutum ne ya zaga. Ai mutum ne ba kamar sauran mutane, babu mai mabiya a duniya yau dinnan irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba kamar kowa bane, ko a hankalce ba kamar kowa bane. Ballantana mu a addini mun san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar kowa bane, yadda Hassan bin Thabit yake cewa wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu, yace fa bil arshi mahmudun wa hadha muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka nan kiran da zamu yi a rufewa cewa mu yi taka tsantsan da bakunan mu, kan sake bakunan mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci akwai dalilan da ke jawo haka, akwai na jahilci da rashin karatu a gurin maluma, yana daga cikin abin da yake jawo haka. Yanzu kamar shi bayan ƙididanci da kwangilar da ya ɗauko shi Abdul Jabbar na rusa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cin mutuncin manzo Allah, don wasu na cewa wai ba manzo Allah ya ci mutunci ba, kuma ba haka bane. Yanzu in naje na ga ma Malam Uthman cewa Malam Usman Arbi ya zage shi, aka zo aka tsure ni ga Malam Usman gani yaushe na ya zage shi, aka gano ƙarya ni kai bai zage shi ba, ni na kikkira maganar, to wa zagi Malam Usman kun gani na zage shi ko? Tunda babu wanda ya faɗi zagin sai ni na ce wani yayi, kuma aka bincika kuma aka turke shi, aka ce ya kawo inda aka yi zagin, ya kasa kawowa, kenan shi yayi zagin. To tunda shi yayi zagin kenan hukuncin ya hau kansa.
to kamar yadda nace wani lokaci jahilci yana iya ɗaukan mu da shishigi. Shi yasa game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don Allah duk abin da bamu da masaniya a kansa to mu rinka kama bakin mu kan mu wuce gurin magana a kansa domin kada mu shiga rigarsa. Cikin jahilcin da yake cin ire-irensa yadda wasu maluma suka bayyana, sai ya je ya ɗauko wata ƙadiyya sai ya hausantar da wannan ƙadiyyar, sai ya hausantar da ita. Shi bai kula da lokacin yaya yanayinsu yake a lokacin, mu kuma yaya yanayinmu yake a wanga lokacin. Yanzu kamar misali, in na ce Malam Uthman matansa, in ce ko toilet babu gida ne, matansa kullum in za su biyan bukata sai sun hita daji wurin biyan bukata, yabonsa na yi ko zagi. To amma a Larabawa can da wannan shi al'ada su ba su yin toilet a gida, sai an fita bayan gari. To yanzu irin wanga kes in Imam Bukhari ya rawaito wata qadiyya mai kama da haka, sai ya zo ya ce an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi watakila da gangan ne kuma ba sani abe ba, ya san da yanayin al'adar Larabawa yadda take a lokacin, musamman kamin a saukar da hijab da kuma al'adar yanzu. To in mutum bai sani ba, zuwa kawai yake yana yi makaratu hawa kawara, to shi ma zai iya fadawa cikin wannan. Kai baka sani yadda an zo an gaya masu kace lalle ko Bukhari ya ci zarafin manzo Allah, ya zagi manzo Allah, ya yi kaza. Kai baka sani ba, shi ya bace kuma yana son ya batar da kai. Don haka kenan dole sai mun tashi mun je mun yi karatu. Kuma karatun maluman nan da muke gani tsakani da Allah mun san da wallahi babu abin da suke nufi sai gaskiya. Ko ba mu yi karatu ba mu bi su, in Allah ya yarda ba za su kai mu zuwa ga halaka ba. Kuma in so a samu mu haɗa da karatu, ingantaccen karatu da kuma son karatu. Amma in mun faɗa irin tarkon da ya faɗa kuma ya kai ɗimbin matasa da ɗimbin mutane gare ta, to za a halaka. Amma alhamdulillah wannan abun da aka yi ya zama wani darasi da yawa daga cikin waɗanda ke da kyakkyawan manufa cikin mabiyansa, Allah ya gane da su gaskiya. Da farko an ji tsoron wannan haɗuwa saboda kada ya zo ya sa wata shubuha kuma har wayo ga zukatan mutane, amma Allah ya nannaɗiye shi, Allah ya ɗaure zuciya te, Allah ya ɗaure shi, ya tattance shi gaba ɗaya, ya kasa yin wani katabus. Dama mara shi gaskiya koyaushe haka yake, Ubangiji ta'ala ya kunyata shi. Dama haka Allah yake ga duk waɗanda suka yi ƙoƙarin ɓata gaskiya. Kuma kamar yadda muka ce wannan abun nashi da gangan ne, saboda shi an ci ne yake yi a cikin riga ta wata ɗariƙa ta daban. Don haka su ne yake son shi ma aiki shi yasa ya biyo. Don haka dole sai ya ɓata Bukhari, ya ɓata Muslim, ya ɓata duk littafin addini kamin gurinsa ya cika. Imamul Bukhari inda ce duk hadisi ɗaya da zai rubuta cikin Sahih Bukhari sai ya je ya arwalla ya sallah raka'a 2, sannan ya zo ya roki Allah, sannan ya zo ya rubuta shi a ciki. Yau haka kawai zikau wani mutum ya taso irin shubuhohin da mulhidai zindiƙai waɗanda suke almustashriqun, waɗanda suke ba musulmi ba, masu son ɓata musulunci, suke zuwa saboda ba su yi karatun musuluncin ba a yadda ya dace, su ɗauko waɗannan shubuhohin su sa, shi kuma suna yake zuwa ya ce ya kwaso a matsayinsa cewa shi musulmi ne, ya zo ya ce wai tsarkake musuluncin zai yi da su. Alhali kuma waɗannan shubuhohin an riga an ba da amsa a kansu tuntuni. Mulhidai sun kawo waɗannan kuma maluma sun ba su amsa, amma shi ya je ya ɗauko don wata manufa da yake da ita a cikin zuciya. Don haka don Allah mu yi ƙoƙari mu yi hattara. Ko ina ana samun irin wannan. Na san da akwai shekara 3 da suka wuce, lokacin da aka zo aka fara sa karatu ne a Equity FM na tafsir bayan karfe 12 a azumi. Wallahi in kana da imani ka fara jin karatun tun a lokacin sai ka tashi yin kuka. Allah ya sa aka dakatar da sanya wannan karatun, wanda yake kai tsaye lokacin ka je yana gangarar Aisha, yana zaginta, yana aibanta ta karara. A cikin Kebbi ana sa irin wannan, sai da aka samu su mutane suka yi tsaye aka daina sanya wannan karatu, da ba a san irin barnar da zai ƙara kawowa ba. To mu san darajar annabinmu, mu girmama shi, mu darajanta shi, mu ɗaukaka shi,
mu bibiyi sunnarsa sau da kafa sallallahu alaihi wasallam shine kadai abin da zai sa mu tsira. Kuma sunnar sai ta hanyar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne ake samunta. Shi ko ya zage kowa har Abubakar, da haka babu mai mutunci. To mu kuma abin da Allah ya ce mana, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Allah ta'ala abin da ya ce mana, in duk mutanen duniya sun yi imani da kwatankwacin abin da ku sahabbai kuka yi imani da shi, Allah ya ce faqad ihtadaw, wallahi sun shiryu. Sai ce fa in tawallaw, in suka juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, suke cikin bata, suke cikin baraka, suke cikin tabewa, kuma fa sayakfikahumullah, Allah zai isan ma akan su. Allah ya ce masa inna kafainakal mustahzi'in, mun isan ma ga masu izgili. Yanzu wannan abun nashi da yi ya zama sanadiyar ƙara ɗaukakar darajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi komi ya zama sanadiyar ƙara ƙasƙantarsa. Da haka mai hattara, duk wanda zai shiga rigar aiki sallallahu alaihi wasallam to ba zai more ba. Kuma ɗaliban ilimi kamar yadda na ce, mu ma mu yi hattara, kan mu je gurin wasu fassarori, mu je sanadiyar haka mu shiga cikin rigar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa duk abin da za mu karanta ko za mu fassara ya kasance ya samo tushe, ya samo asali daga fassarar magabata. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya gafarta mana. Malam kuma ayi haƙuri, yanayi ne na ɗalibi, abin da ya sawwaka kenan. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa na daidai cikin wannan, Allah ya ba ladansa. Inda kuma muka yi kurakurai kuma mun san ba za a rasa su ba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana kurakurai ne kuma ya ba mu ikon gyara akan waɗannan kurakuran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan muhadara wadda kowa ya ji kuma an gane kuma an fahimta, ba abin da ya gane ya rage sai mi sai aiki. Kowa ya gano daraja, ko ya ƙara ganewa, ya ƙara fahimta daraja ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Daraja ce a ƙasa, daraja ce a sama, daraja ce a duniya, daraja ce a lahira. Ko ka so ko baka so ba, ko ka ƙi ko ka yi hasada, Allah ya riga ya ɗaga shi, Allah ya ƙara masa daraja. Malam Hamza, Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun ji irin mummunan makoma ta irin waɗanda suka yi aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a nan duniya. Waɗannan da aka yi ma nan duniya muƙaddima ce, gabatarwa ne, wadda take mafi girma tana can tana jiran su a lahira. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu. Da yanzu a gurguje zan kira Malam Usman Muhammad Sani domin ya yi muna ta'aliki, ko da dai a takaice ne. Ga wata Malam, tafaddal ma'ajuran mashkura. sai ya zauna ko? Za ka zama na? Ba wani abu. Bai da zauna ɗiri su kujera. Ya fi don masu ɗauka. Masu ɗauka na. Na yayi. Masu ɗauka suna. Ai suna ganin nawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila middini. Amma ba'du, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Yan uwa sun ji irin yadda dan uwa Malam Hamza Abdullahi Bunza ya yi tanawulin wannan mawdu. Gaskiya magana, ya baiwa mawdu'in haƙƙinsa, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa wajen fitowa da saƙon da yake son ya isar baro-baro a sarari ta yadda mutane za su fahimci saƙon. An buƙaci ɗaya ta'aliki kaɗan, ko da yake muhadarar kamar yadda malaye bayani takariban ba ta buƙatan wani ta'aliki, don duk abin da ya faɗi a cikinta al'amari ne wanda yake bayyane baro-baro. Idan da zai ta'aliki kamar yadda aka nema,
ba wani abin da zan kara la'alla sai dai in yi khulasan wasu abubuwan da ya faɗa. Kamar ni faɗi, muhadarar gaskiya ta yi kyau, kuma ya iya ƙoƙarin sa na yin amfani da manhajiyyatul bahs. Ya bi abin mataki-mataki, a inda ya fara da nuna sunnar Allah tabaraka wa ta'ala, ta fifita sashen wasu halittu akan wasu. Wa'annan tsirrai ne ko mala'iku ne ko ma bil adama ne. Wannan sunna ce ta Allah tabaraka wa ta'ala, haka kuma nasoshi sun tabbatar da wannan kamar da ya sarraha. Ya muna tsokaci sosai, tsokaci mai tsawo, wanda ya shafi ishara game da wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya bayani kuma wasu daga cikin sifofinsa, bayani mai tsawon gaske, har ya faɗaɗa bayani a cikin sifofin shi da suka shafi halittar jikinsa, da wasu sifofi nashi da suka shafi ɗabi'unsa, da wasu ayyuka da ya sifanta da su, irin jaruntakansa, kyautansa, da irin yadda yake da wato mu'jizoji daban-daban da Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyanar a hannunsa sallallahu alaihi wa sallama. Mala ya mana bayani akan falalan wato ce matsayin annabi sallallahu alaihi wa sallama, da irin yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita shi akan dukkan halittun Allah bi sura mutlaka, sannan kuma da irin yadda Allah tabaraka wa ta'ala samar da kamala ta musamman tattare da manzo sallallahu alaihi wa sallama sama da dukkan wani abu da ya halitta. Haka kuma a ɗaya ɓangaren malin ya yi mana tsokaci akan abin da ya shafi haƙoƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Tabbas annabi yana da haƙoƙi masu yawa da ya kamata musulmi ya faɗi, wato ya sani. Wani kana malam bai wasu a wannan fage ba, amma la'alla 'yan uwa ɗaliban ilimi za su iya komawa ga wannan babban rubutu da alƙadi iya zai yi, da babu shakka rubutu ne wanda wani kana akwai wasu abubuwa da aka ce ya kamata a hazzaba cikin rubutun, amma duk da haka rubutu ne wanda duniyar musulmi ba za ta manta da shi ba, wanda ya saka masa suna ashifa bi ma'rifati huquqil mustafa. Wannan littafi cikinsa akwai bayanin abubuwa masu yawan gaske da suka shafi haƙoƙin da manzo sallallahu alaihi wa sallama yake da su, da kuma sanin darajojinsa da martabobinsa. Malaya ba da misalai kuma game da sunnar Allah tabaraka wa ta'ala game da mutanen da suka dauki matakin cin zarafin annabi sallallahu alaihi wasallam da cuta masa. Ya gaya mana abin da ya faru ga Abu Lahabin da Utuba da makamantansu. Me ya faru da su da suka dauki matakin cin zarafin manzo sallallahu alaihi wasallam? Karshen su bai yi kyau ba tun a nan duniya. Ya yi tsokaci kuma akan cewa me yasa wai a duniya kan miraran wata kiraran ake samun mutane daga wannan bangare daga wancan bangare suna ta yin ta'addanci na taba mutuncin manzo sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya kokari nuna cewa wasu malamai suna cewa akwai dalilai da suka sa haka, daga cikinsu akwai kokarin bishiya hasken Allah tabaraka wa ta'ala. To suna gani idan suka ci zarafin annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan zai cutar da addini, zai sa addini ci baya. Wasu kuma sun fahimci wannan cikin cewa wani girmama waɗansu mutane ne da suka shafi ɗariƙunsu da waɗanda suke bi, ƙarƙashin wannan sai su wuce gona da iri har su rika cin zarafin annabi sallallahu
alaihi wa alihi wa sallama. Wasu kuma kwangila ce, neman kuɗi ne, neman duniya ne, kamar yadda muka gani a zahiri gaskiya. Karshe malam ya ambata mana hukuncin wanda ya ci zarafin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko ya zage shi, da khulasar abin da ya faɗa cewa wannan mutum ya yi ridda kuma kafiri ne. Sannan kuma dukkan malamai sun yi ijma'i akan cewa wato malamai da duk ya zama za a yi wato ajma kullu man yutaddu bi ijma'i akan cewa ya yi ridda kafiri ne kuma sannan za a kashe shi. la'alla in mutum ya duba as-sayful maslul ala shatimin rasul sallallahu alaihi wasallam na shaykh al-islam ibn taymiya zai wasa'a magana akan wannan, wanda wannan ya kamata ɗaliban ilimi su duba wannan marji. Akwai fa'idodi masu yawa a cikinsa dangane da bayanin matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam da hukuncin wanda ya zage shi, sawa'a a nan duniya ne ko a lahira. Babu shakka dai wanda ya zage annabi kam wannan kaulan wahidan kafiri ne, ko ya zage annabi ba sharatan, ko ya zage wanda zaginsa zagin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ko ci zarafin annabi ba sharatan, ko ci zarafin wanda cin zarafinsa cin zarafin annabi ne. To shi yasa akwai wata tarifa da wasu malamai suke ambata mu'asirai cewa akwai Sheikh Muhammad Shakir wanda yake mahaifi ne ga Sheikh Ahmad Shakir, wannan babban malamin hadisi. Mahaifinsa shine Muhammad Shakir. Muhammad Shakir lokacin da yake raye a Misra, akwai wani mutum mulhidi da rigar addini da sunan ilimi, ana kiran shi wai shi Muhammadul Hadi. Ya je ya yi karatu inda su ɗan Hausa ne suka karatu, ya shayi wannan guban na mustashrikai. Da ya dawo Misra sai aka ɗauki wani masallaci Alƙahira aka ba shi limanci. To an ce mutum ne wanda yake ya iya magana, yana da fasahan magana sosan gaske, saboda kan kan jana khutba za ka sha mamaki. Akwai wani shugaba daga cikin shugabannin Misra din a wannan masallacin yake sallah. To ranan ya zo shi ne hudubansa, daga cikin abin da hudubar takunsa akwai yabo ga shi wannan shugaban na Misra. Shi kuma wani dalili sai hukunta shi kuma Sheikh Muhammad Shakir a wannan juma'an sai jin wannan masallacin da zai mara yi sallah, ya fara hudubansa cike da fasaha, yana ta yabon shi shugaban. Daga cikin abin da yake faɗi yana ta gwada cewa shugaban ya iya mu'amala, yana mu'amala da mutane kaza, shi mai kyauta ne ila akhirihi. Yana amfani da asalibi na saja masu burgewa. To daga cikin jimlolin da ya amfani da su sai ce ja'ahul a'ama wa ma abasa wa ma tawalla, cikin yabon sarkin. Kun gane wannan magana? Cewa sarkin daga cikin kyautukansa da iya mu'amalansa, makaho ya zo wurin shi, ya yi masa mu'amala mai kyau. Makahon bai gintsa fuska ba, sannan bai juya baya ba. Kun gane wannan magana? Wanda wannan ta'arrud ne da suka ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da shi abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Kun gane? To ya gama surutun da yake yi, aka yi sallah, ana cewa assalamu alaikum, sai Sheikh Muhammad Shakir ya tashi tsaye ya ce aidu salatakum fa inna khatibakum qad kafar. Ya ce kuma da sallanku, kowa ya yi sallah, wannan mai muku hutuba ya kafirta akan mimbari. Aka kwashi rigima, aka je Azhar da ina ne, aka yi ta rikici da kashi, aka tabbatar da abinda Sheikh Muhammad Shakir ya faɗi. Wannan tarifa ce ne faɗa dangane da abinda malam faɗi kashi na hukuncin wanda ya zagi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko ci zarafinsa. Saboda haka wannan muhadara gaskiya ta zama
ta isar da dukkan sakon da muke fatan ta isar. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da ita, ya kuma rubuta mashi malamin abinda ya yi na da'awa a mizanin hasanatihi. yan uwa waɗanda suka yi takalifin kai da kawo wajen shirya wannan muhadara, su ma muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su lada, ya rubuta musu a cikin mizanin su, ya saka makowa da alkhairi. Ga su malam nan sun baro gida tun wajen magariba, nan aka yi musu ruwa har sau biyu. Allah ya saka musu da alkhairi, muna fatan kuma Allah ya mai da su gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Ga su Sheikh nan ban san ko yana da wata kalma ba, ina gani ana iya bashi abin magana. Sheikh Malam Usman Zaga bashi insha Allah, in babu wata kalma sai ruwa. Okay, yi magana ku. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. So kamar yadda dan uwa babban malaminmu Sheikh Uthman Muhammad Thani ya yi talkhis ga abinda malam Hamza Abdullahi ya gabatar, ba wani abinda za a ƙara sai dai duka mu haɗu mu yi musharaka. Allah ya sanya aikin nan ya zan domin neman yardan Allah. Sai shawara a takaice, irin wannan matsala yakan tafi, yakan faru lokuta da yawa. Idan aka ce mutum ya je ya rubuto takarda ko aka ba shi topic ya je, in dai ɗaliban ilimi za su zauna, to duk yadda suka ji sautin ɗaliban ilimi masu idanu za su yi musharaka da masu kunnuwa, wayanda su suna da idanu suna da kunnuwa a larabci, to abin ya fi dasuwa, ya fi shukuwa, ya fi zama a yi sabin ɗinsa a cikin zuciya lokacin da ya kasance takardar nan an rubuta ta. So wannan kwamiti mai albarka wanda ke jawo a yi muhadarori, to irin waɗannan muhadarorin yana da kyau ya kasance an rubuta su don ɗalibai, ya kasance a gaba su ma suna da makama. Don yanzu in ka duba, ka ciro Bukhari, ka ciro Ibn Majah, ka ciro Sahihul Bukhari, Muslim, duk ka zo ka tattara su don kana son ka yi man, sai kasance zai baka aiki. Amma da ya tara masu ne, to kai ma a ko'ina ka samu jari na irin wannan hukunce-hukuncen da ya ambata. So wannan kwamiti mai albarka kar ya gaji ga aikin alkhairi, man dalla ala alkhairi ka fa'ili. Malam Hamza ne ya zan fa'ili ko? Huwa allazi fa'ala. Wane ne maf'uli? So wannan muna ba kwamiti shawara da kuma Allah shi ƙara ƙarfafa su, ya zan su bi hanyar da za su tilasta ma Malam Hamza da roƙonsa ya yi ƙoƙari ya yi musu tafin domin a wasa'a ma ɗaliban ilimi irin mu sai mu samu abin da muka rika. Allah ya saka da alkhairi, Allah shi ƙara rufa asiri, Allah shi azurta mu da mutuwar shahada, mu haɗu tare da juna a cikin gidan aljanna. So akwai magabatan mu waɗanda suka tsaya akan wannan aiki. Akwai babban malaminmu Sheikh Muhammad Tukur Kola, a cikin wasu yan ayyukan da muke aikatawa bai samu fitowa ba domin yana jin jiki. Ba mamaki wannan ma haka ɗin ne, domin yana jin jiki. Yau akwai ɗan taron da za mu yi bai samu zuwa ba, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa tare da shi a cikin ladan da ake bayarwa a cikin wannan haɗuwar tamu, da duk wani irinsa. Allah shi rufa muna asiri, ya tsalkakar da aikin nan namu, ya sanya shi domin neman yardansa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.